Jaruma a masana'antar Kannywood wacce aka fi sani da Maryam a cikin shirin Labarina ta bayyana cewar ba ta yin soyayya don kuɗi ko a zahiri, kuma ba ta yin soyayya don abin hannun wani saurayi ko kuma wata kyauta da za a bata. Wanda ta bayyana cewar kuma za ta iya auren Malam Talaka, ma'ana dai talakan da ya amsa sunansa Talaka, matukar akwai fahimta da soyayya a tsakaninsu tare. In Talaka ya fito ya ce zai aure ni, in har ina son sa, babu abin da zai hana ni aurensa. Gaskiya bana dating mutum don abin hannunsa ko kuma don wani abu da zai bani. But that doesn't mean ihsani baya da daɗi. Jaruma Fatima Hussein wacce ta bayyana an haife ta a Jos tana bayyana wannan bayanai ne yayin tattaunawarta da tashar TRT, wanda kuma ta bayyana cewar ba shirin Labarina ne shirinta na farko da ta yi a masana'antar Kannywood ba. Kafin fara fitowa a cikin shirin Labarina akwai shirye-shirye da ta gabatar da su a waccan masana'anta, inda bayan da aka yi mata waccan tambaya ne ta bayyana cewar ba ta yin soyayya domin kuɗi ko kuma abin hannun wani ko wata kyauta da za a yi mata. Tana yin soyayya ne tsakaninta da Allah, kuma za ta iya auren mutumin da yake talaka ne inda akwai fahimtar juna a tsakaninsu. Tana mai bayyana cewar domin ta sani za a iya wayar gari ko da ta auri talaka, Allah ya hore musu su samu arziki da aurensu. Kazalika idan ta yi aure don kuɗi, Allah na iya jarraba su a rasa wancan kuɗin da ta yi aure don shi. Sunana Fatima Hussein Abbas a shekaru na 23. An haife ni ne a Jos, wato Plateau, sannan kuma na taso ne a Abuja. Ba Labarina bane, fim ne na farko. Ina ga kusan kafin Labarina ina da fina-finai kusan 5. I don't date for money. Gaskiya bana dating mutum don abin hannunsa ko kuma don wani abu da zai bani. But that doesn't mean ihsani baya da daɗi. Ko kuma ce ihsani akwai daɗi, but I don't date people for what they have or what they give. In Talaka ya fito ya ce zai aure ni, in har ina son sa, sannan kuma akwai perfect understanding tsakanina da shi, babu abin da zai hana ni aurensa, saboda wasu sai bayan sun yi auren Allah ke azurta su, wasu kuma ko da sun yi auren da arzikin ana cikin zaman auren sai a rasa. So the money isn't everything, but it might be the reason behind everything. Kazalika Fatima ta bayyana cewar wani faifan bidiyo da yake yawo musamman a kafafen sada zumunta, wanda aka hange ta da wani namiji to ba kowa bane, kaninta ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ta kuma ƙara da cewar wani irin kallo da mutane suke wa wannan faifan bidiyo, to maybe akwai bambancin inda suka taso ne suka girma, domin kuwa wannan abin da take yi da ɗan uwan nata ba wani abin aibi bane a kallon da take. Sai dai ta ƙara da baiwa al'umma haƙuri waɗanda ba su ji daɗin hakan ba. Wani bidiyo da ni da brother na da muka yi shi 4 years ago, saboda 2020 ne. We're just having fun. And kuma muka yi wannan bidiyon wanda ni na manta ma da bidiyon kwata-kwata, sai aka samu wasu sun yi saving and sare-sare da za su fito da shi sai yanzu. So the video wasn't anything bad, but ga waɗanda ba su ji daɗin shi ba zan iya cewa shi ma ku yi haƙuri. But I think it's because we are both from different environment. Shi yasa amma ku yi haƙuri, but brother na ne uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, shine my TV na gaskiya. Jaruma Fatima Hussein kenan wacce aka fi sani da Maryam a cikin shirin Labarina, cikin bayananta kamar yadda kuka ji wanda take magana tare da cakuɗa harshenta da harshen Nasara, wato Ingilishi kenan a matsayinta na ɗaliba. Inda ta ƙara da bayyana cewar har kawo yanzu ba a kai gabar sin ɗin da take matuƙar so kuma yake burge ta ba a cikin wancan shiri mai dogon zango na Labarina. Ta kuma yi wa masu kallo albishirin cewar matuƙar aka zo wannan sin ɗin, to lalle masu kallo su ma za su ji ƙauna da soyayyar wannan sin. Sirrin da muke so a cikin shirin Labarina ba a riga an zo shi ba, but one thing for sure shi ne a lokacin da masoya za su kalle shi su ma za su ji daɗin shi sosai da sosai. Fatima dai ta kasance jarumar da tauraruwar take haskawa a daidai wannan gabar tun bayan fara haska ta a cikin wancan shiri mai dogon zango a faɗin Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.